Na ji daɗin kiran da na yi maka ka amsa gayyata ta. Abin da ya sa na ce Fatima ta kira min kai, akwai maganganun da nake so mu tattauna da kai. Dama ina da burin ga wanda yayata take soyayya da shi. Zuciyata ta daɗe tana muradin ta ganka saboda soyayyar da ka nuna wa yayata. Sai dai gashi kash mutuwa ce mana yankan ƙauna. Ta ɗauke Anty Farida. Allah ya ji ƙanta. Amin. Gaskiya dai mun yi rashi babba, musamman ma dai ni. Ba na jin zan iya samun madadinta. Gaskiya ina matuƙar ƙaunar Farida. Kuma duk wani wanda ya fito ta ahalinsu, tabbas ina ƙaunar shi. Taƙaice ko da dabba zan gani a gidan suna santa, ni ma zan so ta. Kawai dai Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Kuma ina roƙon kar Allah ya kawo ranar da za ki nemi wani alfarma na kasa. Shikenan, ni bari na zo zan koma gida. In kin je gaida Hajiya da su Fati da duk ma dai mutanen gida. Ok, shi kenan. Amma don Allah duk sanda na kira ka, ina so ka ɗaga. In Allah ya yarda zai haka. Shikenan, na gode. Amin. Faruk.